Jam'iyyar NNPP ta ƙasa ta rushe kafatanin shugabanninta a jihar Kano daga matakin mazaɓu da kuma ƙananan hukumomin jihar baki ɗaya. Kwamitin ayyuka na jam'iyyar na ƙasa NWC shi ne yanke wannan hukunci bayan taron gaggawa da aka yi a babban birnin tarayya Abuja. Hakan na cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Ladipo Johnson ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa wannan mataki ya yi daidai da dokokin jam'iyyar. Jam'iyyar za ta naɗa kwamitin wucin gadi domin kula da harkokin jam'iyyar a jihar ta Kano har sai an bayyana mataki na gaba. Wannan mataki ya biyo bayan matsalolin cikin gida da jam'iyyar ke fuskanta a jihar Kano, ciki har da rikicin shugabanci. Jam'iyyar ta gode wa tsoffin shugabannin bisa gudunmawar da suka bayar wajen bunƙasa jam'iyyar a jihar. Sannan ta roƙi mambobinta su zauna lafiya, su ci gaba da mara mata baya yayin da jam'iyyar ke sake tsara shugabancinta a Kano. Wannan dai duk na zuwa ne bayan raɗe-raɗin da ake yi kan cewa gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, na shirin raba gari da ubangidansa Rabi Musa Kwankwaso tare da komawa jam'iyyar APC. Wannan lamari shi ne sake haifar da ruɗani a jam'iyyar, lamarin da ya sanya wani tsagi dakatar da shugaban jam'iyyar Hashim Dungurawa tare da naɗa Abdullahi Ajiya a matsayin shugaban riƙon ƙwarya.